To, kamar yadda na yi magana zan yi video akan wannan coin ɗin da ake mining na Safi, wanda gaskiya coin ne mai daraja don yadda suke ba da shi za ku san yes yana da daraja. In ba ka da shi zan sa link sai ka ɗauka. Yanzu idan ka shiga ka taɓa coin Safi ɗinka inda na taɓa na app ɗin, tun da app mining ne zai buɗe ma, zai ɗanyi loading zai buɗe ma da kanshi. In ba ka da shi za ka iya ɗauko a Play Store through link ɗin da zan ajiye a description na bidiyon nan. To kun ga zai buɗe. Ita exchanger ce kamar yadda muke da su Binance da sauransu. To ita ma exchanger ce, kuma wannan coin ɗin kamar native coin ne na wannan exchanger ɗin. Za ku ga kamar yadda sauran exchanges suke, ita ma gashi tana da duka features, ga su Ethereum nan, su XRP da sauran coins duk gasu nan a ciki. Kai hatta ma su technical analysis duk za ka iya a wannan exchanger. Kun gani? So shi yasa gaskiya wannan coin din ana mugun kyautata masa zato. Mun daɗe muna yin sa, so amma har yanzu lokaci bai ƙure ba domin ba su fara maganar listening ba. So koya ka tara duk kankantarsa kai ƙoƙari ka tara. Wataƙila Allah sai ya samu albarka da baka yi tunani ba. Telegram mine inda kake ba lallai ya baka kuɗin da shi wannan ɗin zai iya baka wataƙila. Tunda duk dai hasashe ne kuma muna fatan Allah ya sa ya zama gaskiya. So duk ga features nan muna gani, ina ɗan tattaɓa features ɗin ne domin mu gani ga su nan wasu coins ne wanda aka iya swapping da sauransu. Kuma wannan suna da alaƙa da Remitano kai tsaye. Ita wannan exchanger suna da alaƙa da Remitano don za ka iya turo Remitano ka directly zuwa ita wannan exchanger ɗin. Yawwa, so akwai ɓangare na notification daga sama wanda zai nuna maka wasu bayanai da su exchanges suke tura ma, maybe ko wani coin ya tashi ko wani maintenance ko wani abu, inda za ku gani. Kun ga wannan system ne, akwai announcement. To suna sakin announcement gashi nan. Sun yi listening abubuwa, su major su memify su waye duk sun yi listening a wannan exchanger, wanda watakila wasu da yawa ba su sani ba. Yawwa, bara ka ga, nan profile ne kun gani. Ga profile nan, ga akwai wajen verification shi ma. Za ka yi KYC wajen identity verification, za ka yi KYC da national ID card. Yawwa, akwai level 1 verification, akwai level 2. Level 1 na yi na gama, level 2 ma na yi na gama, na zama verified. To kai ma ko ke ma za ku iya yin wannan KYC din. Level 1 bai kai level 2 wahala ba. Level 2 shine sai ka yi da ID card, shi ma kuma ba wai wahala ne da shi ba. Alright, so yanzu idan muka zo muna son mu gane ya ake mining shi na wannan coin din. So abinda za ka yi, za ka zo nan gashi nan inda aka rubuta mining Safi gashi nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai ɗan yi loading, ya danganta da ƙarfin network ɗinka tukunna zai buɗe ma. Idan kana mining already zai nuna ma saura awa kaza ya gama. Kun gani yanzu ban fara ba, ya ce awa 4 zai yana mining ɗin. Bayan awa 4 yake tsayawa, so ya danganta da session ɗin da aka baka. To kun ga a nan wajen da kuke gani wajen kamar gatarin nan, a nan sessions ɗinka suke. Wasu suna iya yin mining sau 3 a rana, wasu sau 2, ya danganta da KYC da kai. Ni tun na yi level 2 KYC za su bani damar yi sau 3 a rana. To akwai inda ake boosting. Kun ga daga nan ƙasa ga inda ake boosting nan, za ka iya boosting, amma boosting wani lokacin sai ka yi trading. Za ka iya turo dala ka yi trading sai su baka damar boosting, ko ka inviting friends za su ƙara ma abin da kake samu a mining session ɗinka. Ya danganta. In kuma ba za ka yi boosting ba, ka ci gaba da daily checking da daily claiming. So yanzu bara mu ƙara koma wajen da muka taɓa wannan mining Safi ɗin, gashi ya ƙara dawo da mu. To sai ka ɗan ja sama, kun gani a nan wajen zai sama mine now. Kun ga alamun baka fara mining ba kenan. To sai ka taɓa mine now ɗin, mine now gashi nan, sai ka taɓa shi, ma'ana za ka fara mining kenan. So kana danna shi zai ɗan yi loading, zai nuna ma countdown. Kun ga awan mintunan sun fara raguwa, zai ringa yin ƙasa har mintunan ya cika, shi kenan ka gama. Sannan akwai reward na daily check-ins. In kai kwana 7 kana yi za su baka 0.07, kwana 14 ga abin da su baka, kwana 21 ga abin da su baka, kwana 30, 45, kwana 60, kwana 90, 180, 270, shekara 1. To ku duba ku gani yadda ake bada coin ɗin, ɗan kaɗan ake bada shi. Ɗan kaɗan wannan kalanda ce. So ba wani da yawa suke bada shi ba. Shi yasa dan ana baka kaɗan kakka damu, kai dai kawai ka ci gaba da tarawa.
ka ci gaba da tarawa. Allah ne ya san adadin value ɗin da wannan coin zai yi. Zan ajiye link a description na wannan video har ma da link ɗin WhatsApp group ɗinmu. Fatan dai Allah ya bamu sa'a.